ita annoba kamar korona tana sa duniya yin kuka mujiya da ta komai irin su korona da gaske ba karya ba. Allah mun tuba ya gafaru kai cuta kayo mata sauki. Korona da gaske ba karya ba. Al'ummar duniya na kuka ilahu mana bukatar dauki. Sakon yasi na gwamnan Borno tayo jarrabawa sarki korona da ta fudo kan kulki. COVID-19 ba karya ba. Sare kawunan mu ya yan uwa na dan yaɗa korona ba daidai ba. Sakon yasi na